Igiyar Kasa. Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya kaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi kani a yau. Igiyar Kasa. Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da Shi ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mu da wanda ya haye shi. Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa. Wane ne kai? wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye ba wanda aka tarda ba. Igiyar Kasa. Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu. Kar ka ce haka domin ita ai Dije ɗaya mace ce yar gidan wani ce. Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa. In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gaba ki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba. Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta. Ba ma za ki mutu ba. Dole in mutu idan dai lokaci na yi. Ba za ki gane ba uwata. Igiyar Kasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni. Basiru Garba. Maiki mai hangen nesa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.